Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ibtila'i ya faɗa ma wani gari mai suna Matari, wadda yake ƙaramar hukumar Soba mai Ganawot. Wato an yi wani makon ruwa ne wadda ya tumbatso ya zo cika musu dam har ta kai ma dam ɗinsu ya fashe. A yanzu haka bayan ya rarike wuri ya rami, a yanzu haka hanyar ta tsinke, ba yadda za su yi zirga-zirgarsu na rayuwa da ɓangaren kasuwanci. To gwamnati dai ba ta taimaka musu da komai ba, amma yanzu sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, ƙato da ƙato, sun ce insha Allahu sai sun gyara hanyarsu domin su ci gaba da sabgoginsu na rayuwa. Da dai gwamnatin ta kasa yi musu komai. To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kyauta. Barkanku da shigowa wannan tasha nawa mai suna Imna Busa YouTube channel. Idan wannan shine shigonka na farko, ka dangwala min subscribe, sannan ka yi lakin, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sabbin abubuwa idan mun ɗaura. Na gode.